Ga abinci, ga lemo. Har da ɗawainiya da ai gaskiya mu ai mun ci abinci ai ba sai an kawo komai ba ai ba sai an kawo wani abu ai. Bari in nemo kofuna da Allah. Ai mun ƙoshi. Kai da Allah ba haɗu ma gidan mutane. To guda ɗaya dai ya ishe ka kaka ɗauki a bar ko guda ɗaya ne a Dan Allah ku ɗaya hakuri ai kofin ma guda ɗaya ne gashi nan shine na gani. ai tafiya ma za mu yi yanzu ai tafiya za mu yi. Sauri Allah. Babu komai wallahi ai akan hanya muke ai akan hanya muke